ina waɗanda ba sa son yaya mata? Yau ga manzon Allah yar farko da Allah ya fara bashi auren farko bai auri budurwa ba, bazawara ya aura, sannan bazawarar da aka zo ta so mai haifuwa sai ta haifa masa ya mace. Wando ne ko dan kwali? Dan kwali ne, baya so. Hula ce kai ko dan kwali? Wando ne ko zani? Baya so. Wani ya buga mata waya, me kika haifa? Kadda kin yi tsiyar taki. Ta ce mace Allah ya bamu. Ya ce kaf ya yi tsaki, wai ta yi tsiyar tata saboda gaba ɗaya 'ya'yanta mata ne. Ku lura da wani abu da al'adarmu, idan mace na haifan mata duk ranar da ta haifi namiji sai ga an fi mai da hankali akan namijin sama da matan da aka haifan. Haka ne ko ba haka bane? Ashe ku da kanku ma kuna wulakantar da jinsin matan kenan. Tarihi kuma ya tabbatar cewa galiban 'ya'ya matan nan sun fi jin kai, 'ya'ya matan nan sun fi tausayi. Aure a Nijar ko tana aure a Kamaru, wallahi tallahi in kuma kana da wani dan yana aiki a Kaduna ko a Kamaru ko a Nijar ko a Amerika, kafin ya zo wajen ka sau ɗaya shi namijin sai 'yarka mace ta zo ma sau biyu sau uku. Mu mun sani yanzu a ƙasar nan akwai 'ya'ya mata da su suke ɗaukan nauyin gidajen iyayensu. Ɗan abin da Allah ya hore mata mijin da ta aura, ɗan abin da take ɗan raruma take wawura da shi take ɗaukan nauyin uwarta da ubanta. Mun sani mace ta biya wa babanta maka, mace ta biya wa mahaifiyarta maka, mace ta ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantar ƙannanta. Ba sana'a take ba amma tana auren miji mai wadata, ɗan abin da ya bata sai ta rinka asusu tana tarawa. Amma maza nawa ne suka mallaki kaza ba su iya waiwaitan iyayensu mazan ba ko iyayensu mata ba? Suna nan da yawa. So kamar yadda na faɗa, albarka ake nema, albarka ake nema. Kada a ce wai jinsi kaza ya fi na kaza. A'a. Aihuwa farko da Nana Khadija ta haifa wa Annabi Nana Zainab, lokacin da aka haife ta sai da aka yanka dabbobi, aka yi ta yankawa sosai, aka ci aka raba wa mutane. Bata daɗe ba, aka ce ba daɗewa aka yi ba sai aka daɗa ƙara Annabi wata haihuwar, aka haifa masa Ruqayya. Ruqayya shine Bahaushe yake cewa rakiya, ba rakiya bane, Ruqayya. Ruqayyatu shine ladi ko e ful be mbiya ladi, ko da ke ladi lahadi haka ne ko? Ruqayya ita ce ladi ko ba haka bane? Ku kan ba dattawa bane, kuna jina? Da fulatanci ba haka kuke faɗa ba? Ni dai na san ladi kan ba sunan Hausawa bane ko na Hausawa ne? Ok, ladi sunan rana ne ko? To, na jin akan samu wasu ne mai suna Ruqayya sai a ce mata ladi ko a ce mata Ruqayya. To sunan yar Annabi ta biyu wacce ce? Ruqayya ko? Ba a dade ba kuma aka dada ƙara masa wata haihuwar, kuma ya mace Ummu Kulsum. Dan ku gane cewa Allah fa abin da ya maka na arziki ka gode masa kurin. Sau da yawa Allah zai miki arziki da 'ya'ya matan ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali sama da ɗa namijin. A je a baki ɗa namijin ya zama ɗan fashi, Allah kiyaye. A baki ɗa namijin ya zama ɓarawo, Allah kiyaye. Ko a baki ɗa namijin ya zama mai shaye-shaye da ɗauke-ɗauke. Yau a dawo miki da shi a mammaki an faffasa masa kai, ya je ya yi sane, mai amfanin shi? Ba gwanda a baki ya macen ke maza ke aurar da ita ki kai ta gidan mijinta ba, ta je ta yi wa mijinta hidima, kina samun lada. Wannan ya ta uku kenan, Ummu Kulsum. Shekara 10 da yin aurensu, suna nan suna zaune. Bayan shekara 10 Allah madaukin sarki kuma sai ya daɗa azurta su da wata 'yar kuma ta hudu mai suna Fatimatu Zahra. Kenan ina na Fatima ya ta nawa ce?
ya ta hudu ne a cikin 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wannan yana nuna cewa duk cikin 'ya'ya matan nan gaba ɗaya na Fatima ita ce karama. Annabi ya yi farin ciki kwarai da gaske da haihuwar Fatima ɗin nan. Haihuwarta ya dace da wani abin da larabawa suke yi ko ƙurayshawa suke yi ko suka yi a wannan lokaci na ɗora hajarul aswad bayan an gina ɗakin Ka'aba. In za ku iya tunawa a sirar annabi ko a tarihi, wata rana an ɗakin Ka'aba ya rushe, an sake gina ɗakin. To wannan hajarul aswad ɗin wanda ake sumbanta ɗin nan, kun san wannan dutsen na gidan aljanna ne. Idan an tambaye ki menene wani abu na gidan aljanna yanzu yana nan, to gashi nan. Da dutsen fari ne kal, ya fi nono fari, kamar yadda hadisin Imam Ahmad ya zo. Annabi ya ce fasawwadatu khataya banu adam, tsabar zunubin mutane da laifinsu shine ya mai da wannan dutsen yayi baki kirin. Zunubi ne da laifuffuka da ake wa Allah, sai dutsen yake canja. Tun da ya zo duniya da fari ne, ya zo duniya yana canjawa, zunubi yana canjawa, zunubi yana, har sai da ya zama baki kirin, ake ce da shi hajar al-aswad. To shikenan, an zo an sake gina ɗakin Ka'aba. To za a ɗauko wannan dutse, za a ɗora shi a jikin ɗakin Ka'aba ɗin. To sai aka yi ta rikici tsakanin Qurayshawa, wa zai ɗora shi? Wannan ƙabilar su ce su ne, wannan ƙabilar su ce su ne, wannan ƙabilar su ce su ne. Aka rasa yadda za a yi. Annabi alaihi salatu wassalam sai kwatsam ya shigo masallacin. Yana zuwa sai Qurayshawa suka ce shi kenan ma, kawai abin da za a yi, mu ba wa Muhammadu dama ya gaya mana yadda za a yi. Manzo Allah yana shigowa sai ce me ya faru? Suka ce kaji. Sai ce to abin da za a yi, a ɗauko shimfiɗa mai kyau mai ƙarfi. Aka ɗauko shimfiɗa mai kyau mai ƙarfi, ya ce a gungura dutsen a ɗora shi a kai. Aka ɗora dutsen a kai, ya ce ina ƙabilar wane ku kawo wakili ga su, ina ƙabilar wane ku kawo wakili ga su, ina ƙabilar wane ku kawo wakili ga shi, ina ƙabilar wane ku kawo wakili ga su. Duk aka haɗa su kowa. Ya ce to a haɗu a ɗaga shi ga baki ɗaya sai a ɗora. Aka haɗu aka ɗaga gaba ɗaya aka ɗora. Ya ce to kaga dukkan ku kowa ya sa hannu wajen ɗora hajar aswad. Tun daga nan ya fara warware musu matsalolinsu. Amma mutanen nan saboda taurin kai ba su gane cewa lalle wannan annabi ya kamata su yi masa da'a su bi shi ba, sai kaɗan daga cikinsu. To wannan lokacin da aka aikata wannan abin, to a lokacin aka haifa masa na Fatima. Ki rike a babin tarihi, wannan lokacin ne aka haifi na Fatima, Fatimatu Zahra. Na Fatima nan annabi yana santa, yana ƙaunarta kwarai da gaske. Ita ce yadda bayan